so ka bango na zauna da ni da kai ana faɗa Fatima mun dace da juna. Yau da ban so a zuciya zana so ki bango na zauna da ni da ke ana faɗa Fatima mun dace da juna. Fatima, Fatima sai na ji zuciya ta na yarki ƙaunar ki ta kama ni a mata tun fari ke kike burge ni da na ɗago ido na kalle ki sai na ga min kamar ni ki ban hannun ki na yi miki kyautar da baki tsammata ba. Fatima godiya zan wa Allah da ya bani masoyi wanda ke matukar so na kan saba na shayi duka adan da na ya ciki na da kai bani nake murmushin ka ya zama tukwici ni ba zan raina ba. Fatima sa'ilin da na kalle ki zuci sai ta yi sanyi ba zan yi da na sanin zama da ke nawa bare na yi sauyi ni sanya wata tsakanin mu ai abin zai nauyi dukan kulawa kin bani ban ga kin sauyi ba. Fatima so zana so ki bango